babban burina a cikin ruhina ki zamo mata ta mana abar yagoina. Kai ne hobbina sannan zaɓina kuma ni fata na ka zama uban ƴaƴana. Soyayyar ki ta shigare ta samu guri fatan da take don Allah ke mata uzuri shi mai tafiya za ya fi kyau ya riko guziri za ki ci riba in har kin kai yau haƙuri. Dan soyayyar ki kai ko da zan shiga yari maza da guje ba domin shirye ruhina. Shi ne fata domin na san kai ne za ka yi mini gata. A zaman aure na da kai na san zan huta, ba zan yi daban gun nishadi da dukan mata. Na san za ka rike ni sam ba mugunta, shi yasa kullum kake da na san ka a ruhina. Fata na koda yaushe shine auren mu da ke, nan yin haka ne zai sa mafarki zama gaske. Domin ƙauna zogin miya ta karɓe rake, shaki murna mu yi rawar mu hauke ke. Dukkan wani mai kin aure na da ni da ke, haushi ya kashe shi kafin ranar adana. Musa ɗaura domin mu ci riba, don aure sun dace gun abban nana. Kuɗi da ni da ke ma zaga ƙasashe, su ko maƙiyanmu sai mu kyale su a nan yashi. A cikin azumi babu kowa mai mana tashi, domin mun zarce layi na goraye ƙarshe. In har ya kasance na hakan ba mai kushe, domin kowa ya sani ke ce zaɓina.
To shakuruminki inda a raina ne ki sake, ba wata diya na zana baiwa so bayan ke. Domin ƙaunar ki dukkan jini na ta bi take, ba wata mace da za ta zo koko ta biyanki. Kar ta shiga tsakani domin ta raba ni da ke, tabbas wannan za ta gabacin ruhina. Kai ne hubina sannan zaɓina, kuma ni fata na ka zama uban ƴaƴana. Babban burina a cikin ruhina, ki zamo mata ta mana amarya gona.